ai bi fulani ne sun taba zuciya. Tunda fa sun kira dole mu hallara, mun buga hatara dole su tozara. Lokaci ya jira gashi muna kira, mun tafi sun jira mun ji suna kira, mun fi su sutura mun kai su 19. Mun tafi tun jiya su ko hayaniya na tina bariya, sun mana fariya. Hausa ce gafiya gashi fa mun iya, gayu na Libya mun tashi lafiya, mun sa jallabiya wasu mu tagiya. Hausa ce gafiya fulanci mun iya, ba ma hayaniya mun zama walƙiya taurarin duniya. Butici ta mu ce mun zo a tsaftace, waka ce mun fice ba ma san tarkace. Aibi ne ga kace jan kati zan sake, lokaci ya cike na zo a sauwake. Ku dai kam kun sake dan zaki ya jike, lokaci ya kure kun zo a magare. Ku daina kuskure allura sai zare, aibi ni naku ne gutici ta mu ce. Kowace kafiya na saka rariya, lokaci ya kira babu hayaniya. Waka ta tawace lokaci ya kira, na gane na iya roko na rabbana ka bani kafiya, ka kara lafiya ka sani in iya. Da nayi na fito su ce fa na iya. Lokaci ya kira birni da karkara kowa yana kira, aibi lamba tara na musu 19. Gashi suna jira na zama shakira, zancen mu gafiya Hausa fa mun iya. Fatan mu lafiya kowace nahiya, ga mu a Libya roƙon mu yan uwa ku yi mana yafiya. Butici ta mu ce wancan a bariya ya mana fariya, Hausa da gafiya ya zama mafiya. Yanzu da na fita fan suna kariya, roƙo na rabbana ka bani lafiya, ka ƙara lafiya ka sani in iya. Da nayi na fito su ce fa na iya, na iya.